الحمد لله رب العالمين الذي علم القرآن برحمته، خلق الإنسان برحمته، علمه البيان برحمته. والحمد لله الذي أعد للمتقين الصادقين حور عين، حور مقصورات في الخيام، وجعلهن خيرات حسان، لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأبرار المبعوث إلى الثقلين ورحمة للعالمين، وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وآل كل والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقول الله تعالى: ما لعبد المؤمن عندي جزاء إذا قبضت صفيه من أهل الدنيا ثم احتسبه إلى الجنة. عباد الله، فالكون اليوم هو الصبر، يعني هو الصبر والرضا بقدر الله كما تقدم في خطبتنا الماضي. حينما يبتلي المسلم بمصيبة أو بلاء، مع أول وهلة يصبر ويقول: اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها، إن صدق صدق الله. فلذلك فاصبر على موت العزيز، فالصبر على موت العزيز والرضا بقدر الله تعالى هو أول واجب على أهل المتوفى. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يموت لأحد من المسلمين ثلاثة من الولد فتمسه النار إلا تحلة القسم. رواه البخاري. بوديا دا يبوسن تبتا غا الله أبنجي جن تالكي وان دا يسند دا متون القرآن دا رحمن سا يا خليج متون دا رحمن سا كما يسند دا متون بيان القرآن دا رحمن سا منكار بوديا غا الله wanda yayi tattalin matan huru'in wadanda Allah Ubangiji ya sanya su a cikin kwasfin su, kuma ya sanya musu jiki mai kyau da kuma hali mai kyau, wanda babu wanda ya taba shafar wadannan mata shafa ta jima'i daga mutane ko aljanu. To wadannan mata da gidan aljanna Allah yayi tattalin su ne ga dukkan wani mutum mai gaskiya wanda yayi gaskiyan imani. Ina shaidawa da cewa babu abin bautawa da gaskiya face Allah, shi kadai yake ba shi da abokin tarayya a cikin Ubangijin takansa. Ina shaidawa da cewa Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, fira da amincin Allah da daukaka su tabbata a gare shi.
kuma shine shugaban duk wani mai biyayya ga Allah wanda Allah Ubangiji ya aiko shi zuwa ga nauyi guda biyu aikowansa ya kasance rahma ne ga dukkan talikai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da sauran annabawa da manzannai da mutanen su da dukkan wadanda suka yi kokoro da su zuwa ranar tashin kiyama bayan haka lalle ne mafificin alkhairin zance shi ne littafin Allah mafificin alkhairin shari'a kuwa shine shari'an annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mafiya sharrin al'amura su ne kirkiran su dukan kirkira dukan bid'a shine bata ya ku bayin Allah haduwan mu da ko kuma a yau dorawa ne a cikin hutuban mu wanda ya shude mun kai a daidai inda ake muna magana dangane da hakuri idan ba ku manta ba hutuban tun asali tana magana ne dangane da jinaza idan mutum ya mutu kamin ya mutu yanda ya dace a yi masa a sunnace da kuma bayan ya mutu har aka kawo mu a bangaren hakuri da kuma yadda da kaddaran Allah an ba ku labari dangane da matan da yarta ta rasu ta yi kuka annabi ya mata wasici ko nasiha da cewa ki yi hakuri ta ce masa rabu da ni don haka yau muna dorawa ne a inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu da cewa idan musiba ta sami mutum yayi hakuri yana da sakamako mai gwabi akwai hadisi daga Abi Huraira Allah ya yarda da shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukaki yana cewa bawa na mu'mini baya da wani sakamako a wurina a yayin da muka karbi ran masoyinsa ko ran masoyi daga ɗaya ko daga ma'abota soyayyarsa a duniya sai wannan bawa Allah ya yi hakuri ya nemi sakamako a wurin Allah to irin wannan mutumin ba shi da wani sakamako a wurin Allah face aljanna don haka yana bukata duk lokacin da Allah ya kawo jarabta na karban rayi na ɗayanmu to wajibi ne iyalan mai shi su yi hakuri kuma su yi hakurin suna masu bin karantarwar annabi sallallahu alaihi wasallam su gane cewa annabi ya karantar da su da cewa su yi hakuri kuma su nemi sakamakon hakurin a wurin Allah don haka ya ku bayin Allah yayin da aka jarabci wani musulmi da wata musiba ko bala'i ana bukatar ya yi hakuri a farkon jarabtan gaba ɗaya shine mutum zai riski wannan sakamako har ta gidan aljanna kuma na biyu ya yadda da abin da Allah Ubangiji ya kaddara masa kuma ya hukunta a kansa kuma ana son da zara bala'in ko musiban ta samu mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kuma ya biyo baya yana mai cewa Allahumma ajurni fi musibati ya Allah Ubangiji ka saka min a cikin wannan musiban tawa wa khulufu li khairan minha kuma ka musanya min da mafi alkhairin ta to wannan shine karantarwar annabi sallallahu alaihi wasallam idan abu ya samu gaba daya ana son kai kalmatul istirja' lalle ne mu daga Allah muke kuma lalle ne mu ga Allah muke komawa ya Allah Ubangiji ka saka min game da wannan musiban tawa kuma ka maye min da mafi alkhairin sa to idan gaskiya ne mai shi yayi gaskiya daga ransa abinda yake fadi to Allah zai tabbatar da shi ya zama gaskiya idan musiba ta same ka kai hakuri idan gaskiya ne daga ranka gaskiya kake yi to Allah kuma zai gaskata ka kuma zai sa ya zama gaskiya face Allah ya maye maka wani abin da yafi abin da ka rasa ya ku bayin Allah shi dai hakuri akan mutuwar
wani dan uwa ko uba ko abin da ke kama da haka wani abu ne mai girma ga dukan wanda aka yi masa rasuwa amma kuma ka yadda da abin da Allah madaukaki ya kaddara to shine farko kuma shine abin da ya zama wajibi akan dukan mutumin da aka yi masa mutuwa farko abin da ake bukata ka yadda da kaddarar Allah haka Allah ya so babu wani magani babu wani mahluki da ya kashe shi farko dai ka yadda da kaddarar Allah cewa lokacin sa ne ya kai sa'annan kuma ka yi hakuri da wannan jarabta da Allah Ubangiji yayi domin babu shakka yin hakuri kan wani abu irin haka na mutuwan da ko mutuwan wani masoyi abu ne mai girma kuma abu ne mai wuyan yi amma hakuri akan haka to yana gadar maka samu wani irin lada mai girma daga wurin Allah mai girma da daukaka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إدين كان يلي الناسية إدما بتوفون ينكبون يسرنا دم لشرا إدما إكم شلي محمد صلى الله عليه وسلم كم شلي نسيا فوه da irin da gusha funa da kuma shira a kaunin na sabre minu minu gidi ba ko ana kai ni na bum ayaye gusha ba ko ewa ha ayi kai batul la ilaha illa allah muhammadun rasulullah ana kai ni na bum wa ne kuma shira kai ni na na da imam da kaye ni cewa mun dise na uki ayi kwe mun ana na uki bi ne kwe mun ya kaka ya muka ra efa adi a kun se agotren e ba jini bia se bu na ko ko aye se ya to se se o su wo jini bi na un su na ko ko bia kan no di e kun bia su o be so wa de na so ke nu su e ba ba na ko an ko se be ba nu e se nu mi nu ya kan se e fu na ko ko si na ko ko a se sha e na e ba mu di e na ko ko a se se bia no ni ba e dimi dai en ti sanuda na se ko pa se so ke nu ko ba se eyo owo e na be chume ana se wo ana se bia o ma mi ana o papa ana wo ye a wo ye tie na na kupo ama wo abe fa no a o se sabre no e be nyese jiji ni na kupo a wo su mo no e na waso wa hwe enti we na abutre na abra wo ne sa abutre se na kupo ana hwe bia no de imam e kan se e ye inshira e na na kupo e be ma na e wo de tia zo no e na ahle janna na komishini muhammed sallallahu alaihi wasallam wasi sane anone enchechire anase ntitie a wodi atwo ema ejidiefo asima imam elka enu ya go a cikin hadithin abi huraira Allah ya yarda da shi cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani musulmi da za a yi masa mutuwa ya kasance a samu yaya uku daga cikin yayan musulmi su mutu a ce wuta ya shafe shi gobe kiyama musulmi dan ka ya mutu wani ya biyo har mutum uku su mutu ka yi hakuri ka gane wannan Allah ya kaddara min haka to in har ka yi hakuri to ba yanda za a yi wuta ya shafe ka gobe kiyama wannan hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi nabiyu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani mutum musulmi wanda ya yansa uku za su mutu wanda ba su yi sabbalaga ba tukunna face dalilin mutuwansu da hakuri da za ka yin face Allah ya shigar da iyayen wannan yara guda uku da basu balagan suka mutu ba face Allah ya shigar da su aljanna da falalansa da ramansa shi Allah wadannan yara za su kasance a kofar aljanna a ranar tashin kiyama sai a ce musu yaran za su kasance kofar aljanna
sa'a ce musu ku wuce ku shiga aljanna wadannan yara da suka mutu tun ba su balaga ba sai su musu ce ba za mu taba shiga aljanna ba har sai iyayen namu sun zo mu shiga tare da su sai'a ce musu to ku shiga tare aljanna tare da iyayenku da falalan Allah da rahamansa to amma anan a yaushe mutum yake dacewa da wannan shine lokacin da aka yi maka rasuwa na farko kai yadda da kaddara Allah haka Allah ya so sa'an nan kuma kai hakuri baka jefa magana cikin mutane ka zargi mutane wannan shi yasa dana ya mutu da nayi kaza da bayi kaza ba da yaron bai mutu ba karka yi haka farkon tashi gaba da ka yadda da kaddaran Allah kuma ka biyo bayansa da yin hakuri kuma ka nemi sakamako a wurin Allah face ka iske ya yanka kofar aljanna Allah ya ba su aljanna amma da sharati yaran nan ba su balaga ba Allah zai ba su aljanna kyauta ku shiga su musu ce ba za mu taba shiga ba face da iyayen namu Allah ya ce musu to ku doki iyayenku ku wuce da su aljanna to kaga hakuri da kuma yadda da kaddaran Allah yayi maka amfani goben ka kiyama don haka ya ko bayan Allah a cikin karban rayukan masoya yaya ubanni mata da mazaje akwai ciwo akwai zafi amma wanda ya fi ka ya mutu wanda ya fi su kuma ya mutu don haka nan ka yadda da kaddaran Allah kada ka zargi kowa domin ka riske irin wannan sakamako mai gwabi a wurin Allah a bisa rahman sa gobe kiyama asma imam eka elise kwasu ojidie ni abra ude onyankopon ato akoma so na ebi a wodi owo aso wo ahwe na wodie wa no asma wo ka ni se ifunya menche ene baaye na ebesan so ako onyankopon che na sabra na owo aba wa fo no ebi a na e nipa na wo no oyo nipa bi a wodi wa akoma so ye pa na se komisioni Muhammad sulo wachere se se ko ba se kre woni pia wa wasa si so abra wo so tu hona ngupo na na me ai wa don wa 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 ma wo emma na wo ma na wa dama wo no na wa so wa hwe tu de bia na wo kumu nkola no na se ko ba se wo nkola na wo firi mu no se wo na abutre na wa kumu mu futa wa kumu mu kan se ampa wo je ni se nkola na wo firi mu no enye nipa bia enye bonsam bia ene ku wo ho na ene mu nyankopo ene de maame wono a ene sa ji na de na nyankopo so de hwa kuma mu o se ele kuma papa na wo de ka sa se no dia agi se o tu fo na nyankopo e de heaven en pia oka en ko ko je ni Muhammad wa sa ka bi mu se se ko ba se kre mo ni wono wo le mu wo ho na e bi na me ke wo bi re se wo wa na kala na fu mu wa huwa na kala na fu mu e ya dia e ta si ba na kala na fu oba no kala dia na kala na fu mu wa se se wono oba no ti bi fu no se wona bo tre se ampa en ko le dia ya huwa mu na mo fu mu se wona ti bi se e nyankopon e na hwe se beba sa e o ma bra bo mu na se e no kure tu bo a na ko po dia dan se se ma ko ya ne no ji ji ana se asima wa kai no wa kan na kuma so se ampa en ko la no a me huwa mu na mo fu mu yo papa no enya dia heaven wo ye beko da adi se enya e ma amenu anya papa e ka ye ho ni e no muni na kwete na heaven wo o se sa na de muda no da ko pe ma kemoni a se so fe bi e to ti se o mo se na o ti ni na bo tra e no ni e ka tia o tu ho nya ko won o de e be ma ye na aqulu ma tasma'un wa astaghfiru Allah li wa lakum فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم
الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أيما امرأة مات لها ثلاثة من الولد فتصبر على موتهم إلا كانوا حجابا لها من النار. قالت امرأة: واثنان يا رسول الله. قال: واثنان. رواه أبو نعيم. Muna sake godiya ga Allah wanda ya sanya kyakkyawan ƙarshe na kowane mutum, yana nan ne ga dukkan mutum wanda ya kiyaye game da dokokin Allah. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halittan Allah, masoyinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tare da mutanen gidansa, sahabansa, annabawa da manzannai, da dukan masu neman shiriya da shiriyan Annabi Muhammad zuwa ranar tashin kiyama. Bayan haka, dangane da haƙuri lokacin da musiba ta samu da kuma yarda da ƙaddaren Allah. Akwai hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya yarda da shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: dukan matan da ta rasa ‘ya’yanta uku, ma’ana ‘ya’yanta uku suka mutu, wato tun suna ƙanana, sai a samu wannan matan ta yi haƙuri a bisa mutuwan waɗannan yaran, ba ta yi irin kukan jahilai ba, ba ta yi irin kukan marin fuska ba, ba ta yi irin kukan na mutu na lalace ba, sai ta yi haƙuri ta maida al’amari zuwa ga Allah. Ba ta mai da mutuwan comfy ba, saboda na aure wani, shi ya sa ‘ya’yana ke mutuwa, saboda wani ya taba ce min za ki gani, shi ya sa ‘ya’yana ke mutuwa. Ba ta yi haka ba, illa kano hijaban laha minan nar, in har ta yi haƙuri, mutuwan waɗannan yara guda uku face ya kasance a gare ta wani shamaki ne daga shiga wuta, ba ta taba shiga wuta. Tana da yaya uku suka rasu, ko gaba ɗayansu ko ɗaya-ɗaya. A lokacin da Annabi ya fada haka, cewa face mutuwan yaran sun zame mata shamaki daga shiga wuta, sai wata mata ta ce: ya manzon Allah, ko da yaya biyu ne? Annabi ya ce mata: eh, ko da yaya biyu ne. Kenan, idan kai mutum aka yi maka mutuwa, ya zama wajibi ga makusantan shi mamacin su yi haƙuri, kuma su yarda da ƙaddaren Allah domin su riske wannan sakamako mai kyau. Babu wani rayayye wanda yake bayan wannan kasan face ƙarshensa da mutuwa, babu. Mutum ne ko dabba ko aljani, ƙarshensa ne sai ya mutu. To, in haka ne, tun daga farkon tashi idan mutuwa ta zo, ka yarda da ƙaddaren Allah domin ka samu lada. Da dai a ce akwai wanda zai rayu a bayan kasan nan, ba zai mutu ba, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dawwama. Allah mai girma da ɗaukaka yana karantar da mu a suratul anbiya'i, yana cewa: wama ja'alna li basharin min qablikal khuld, ai, ba mu sanya wani jiki, wani mai rai da zai dawwama a bayan ƙasa ba, tun gabanin manzon Allah ba mu taɓa yi ba.
don haka idan in har manzon Allah ya bar duniya shin wani zai dawama ne babu in har manzon Allah ya bar duniya shin sauran mutane za su dawama Allah yake kullu nafsin za'iqatul maut kowace rai za ta dandana mutuwa amma wa nabluukum bisharri ko sani za mu jarrabe ku da abin da yake sharri ne gare ku wurin Allah babu sharri Allah komin sa duka alkhairi ne shi yasa Allah yake sharrin gare mu yake Allah zai jarrabe mu da sharri domin lokacin da mutuwa ta samu ko musiba ko wata bala'i kai wurin ka sharri ne wal khairu fitna kuma za a jarrabe ku da abin da yake alkhairi ya zama jarrabawa ne wa ilaina turja'un kuma a gare mu ne kawai kuke komowa daga karshe Allah yana ba mu labarin Luqmanul Hakim dangane da hakuri yace ma ɗansa ya kai ɗan ɗana akimi salata ka faida sallah wa amur bil ma'ruf kuma kai umarni da abin sani daga wurin Allah da manzo wato idan zaka umarce mutane cewa ku yi kada ka doko naka kada ka doko na garin ku ko al'ada ko bid'a al ma'ruf ka doko wanda aka sani daga wurin Allah shi yace ayi daga wurin manzon Allah shi yace ayi wannan shine maganar gaskiya wanha 'anil munkar kuma idan zaka hane mutane abu to ka hane su daga abin ki abinda Allah da manzo suka ki amma wasbir ala ma asabaka amma kai hakuri akan dukannin abinda zai same ka lokacin yin wazi lokacin yin umarni lokacin ce ma mutane ku bar abu kaza da lokacin da kai da kanka zai maka mutuwa kai hakuri dan me inna zalika min azmi al-umur domin yin haka yana shine yana daga cikin mafi muhimmancin al'amari kun ga hakuri yana daga cikin mafi muhimmancin al'amari ka iya hakuri idan baka iya yin hakuri ba ga abin lada ga abin da zaka riska ka samu sakamako gobe kiyama wurin Allah amma rashin hakuri sai bata maka shi to haka nan komi zaka yi ka gabatar da hakuri kuma ka sa hakuri tsakiyar wannan al'amarin kuma ka sa hakuri karshen sa to idan kana son ka cimma burinka a wurin Allah to yau kuma wannan shine abin da muke tafi da shi saboda kurewan lokaci sai sabon hutuba sai ayi muna magana dangane da kuka wace kuka ce akwai laifi wace kuka ce kuma akwai lada idan ai maka mutuwa ko musiba ta same ka na'am Naam ebiyo egusu yakosu ede enasie ede ma otufu nyankopon na dum ni shira na sumbi enka yina yeswe nyankopon na dum ni shira de ma ekom chini Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne fie fo na busha fo ani sahabu fo a omodo omoja ani omokra ani bo afori ani tanachi ma islam tun bon ani komisha fo nyankopon suma wonyina nyankopon shira nka wonyina sabri malam et waso efa abotire ba kuno a se ojidie ni ade a wakoma ehia pa ay ahohyeso ani abotire efa di nyankopon edebe so wahwe ani di nyankopon hyehye ade afa ho wasi bibia no a ebe hye no lemo mu no wa ma ya hadis ba ko efa oba besia bia na ana oba oba bia wo wiase oba bia wo wiase a wo yidie ni na onyankopon ebe so na hwe na meke abra wo wa wa yase na wo mu ema wo wo ba na ne bana firi mu wo wo ba na ne bana firi mu o se sa abre ne koso e wo sa oba nya aware mu na sa na se tiye mu emprensa se wo timi anya ahwesuo anya abotire na wa mfa nkwashe ni pe bia wa fa nkwashe obi bia da wo na aye aka ana obi bia wo ne wo obufuo bia ne ne enka se wa ba nhye no se enam asiri si a me ne no enka se ntina se me wo ba na me bana mu en ma si si a tem bia o ka me mpoa na se me ni no e wo kasaka se bi no wa mfa nhye sai ni pa no ni mo mu no o de bi bia ya to to fo na ko pon so se de en si wo na fo mu bia no o ni si na ko pon a ma kwan ya enya dia e be bo mu o se o be bia wa wa ya se
na sa owo bana ne ba furu mu na e kwotu sa emprensan na otimi na abutra otufu na kokon so a chele bose woni be bu a betna dan kwa ma timuda jisi na kokon atu baria o na kokon de ehia e de tu sa oba na woni bo sentem entemu na kokon ma sa didi mu bi wo se oba bia o be na abutre e fo san so je wo e lu na katu a otufu na kokon e be ma no na de ma na e kan se se obi bia a owo de ba wa fo mu bia no kawo se ayeshishe ya onyankopon shisha to e dia ma nipa pia na se enko bia etu o ma ikoran kokoshi a ye ni na to se ko se se na kopon e bo enko ani mata o wo no se nka nipa bi wa se asisu a obati na bi asa fi bo a ka ko shi ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam enya dia na kopon ba dia ni kwanda e se se na kopon ayeshishe ya to se wo se enko bia be ka wu ake tinni ni ni sabe tin ko mu o si yen yin tin se ni bi onu aye kan enko meji diso omo tin akopo ahise omo e di ato e da ma enko bia se mo ti o se ni bo se abuo o abu tin tera enko mu mi e wo ni bu bia no o si o da akopo e di omo e na o di abata no ho akopo o mi e di ase da je imam ka ko si yen se se o fi da ko na akopo e di yen kwa e di mayen na o wiya mbe fanya ya da sande no ye be ka ka yire fo afa se nyakopo se ye ke e fa owu owu a e de na wo se owu e ya owu e ya di e ya odi e ni pa ba bu pa se owu ba ni di ni wa fo mu a se ye owu ana se oba ana se wada fo papa owu be fa no a wo a wo ti ase no kwa de na be fa so a wo be su e da ma owu fo no wo se esu ni wo ba ebe ya sino na akotwe no mi ega ma na eso ni bi wo so so a abra wu su no na akoyi njira so so ega ma o eno ni dia imam e kan ya o wan da sabi na ko comment ya se da fatan wurare da muka yi kuskure Allah ubangiji ya gafarta mana amin wurare da muka dace a bisa sunnan Allah da manzon sa muna gode ma Allah akai muna kuma roƙon sa da ya ba mu ladan mu muna roƙon Allah ya daukaka addinin musulunci da musulmi akan kafiri da kafirci Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya muna roƙon Allah iyayen namu waɗanda suke cikin rayuwa Allah ya musu rayuwa mai albarka ya musu karshe mai albarka ya sa aljanna shine makoma waɗanda sun kwanta dama daga iyayen namu a da da na yanzu muna roƙon Allah da rahmansa ya gafarta musu ya nawara musu a cikin kaburkansu ya yalwata musu a cikin kaburkansu ya tabbatar da su akan zance tabbatacciya su ba da amsa da abin da Allah yake son kuma ya yarda da shi marasa lafiyanmu Allah ubangiji ya ba su lafiya masu lafiya a cikin mu muna roƙon Allah Allah ubangiji ya ƙara musu lafiya masu wadata a cikin musulmi muna roƙon Allah Allah ya ƙara musu wadata Allah ya raba su da hasara a cikin dukiyansu waɗanda ba su da shi suna bukata a wurin Allah muna roƙon Allah Allah ya makowa budi ya sa albarka cikin budi da zai musu dukkan mu gaba da muna roƙon Allah Allah ya muna albarka ya sa albarka a cikin karatunmu ya sa albarka a cikin ya'yanmu ya sa albarka a cikin matanmu mu da kanmu da ya'yan ya hada mu ya muna karshe mai albarka ya sa mu rabu da duniya lafiya bayan Allah sun bukaci addu'a wata ta bukaci addu'a ita kanta da ya'yanta to muna roƙon Allah addu'a da muka yi makawudan mu da yaya Allah ya sa ta a ciki gaba daya yayi makasuwancin mu albarka wani kuma ya nemi addu'a iyalin sa tana da juna biyu yana roƙon Allah yana son kuma sake taya shi roƙon Allah Allah ya sauke ta lafiya to muna roƙon Allah Allah ya sauke ta lafiya kuma ya sa abinda zai ba su na arziki da zai zo duniya ya mishi albarka kar ya zama fitina gare su amma ya zama albarka da alkhairi gare su da kuma mutanen duniya gaba daya rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar
ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. لا حول ولا قوه الا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل. وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وسبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين واقوم الى الصلاه.